haka su ne hadisai ingantacci don akwai wani malami da ya rufe idanu ai ko baka yahe ba Allah zai yahe ba janar Buhari ya kanuhi ba wallahi turji ya kanuhi wallahi mallam mun hango ka duk abin da ka turbude wallahi mutane kar su hakallon ka ami to amma sun nuna huskokin su ko ba su nuna ba cewa ni turu zambirni sun tura ma Bello Turji sako na hada kowa an ka tura su da kansu sai ka ga mallami ya hodo da mu an ka zo to akan maka Allah kai ka tona maka asiri mu abin da muka cewa ya Allah ko suwa na ka tura ma Bello Turji sako Allah ka tona musu asiri kuma abin mamaki shi Bello Turji jahilina saboda haka ba asiri da Bello Turji su ba sun taho sun ce ai kaza ba na faɗa muku shi Bello Turji hitowa yayi sanarwa yace gwamnatin tarayya ta aiko mai sako bi a sakon da ta aiko ma yace tana son a yi sulhu a ina bakin shinkahi don an samu wasu daƙiƙai wai ai Bello Turji inda ai yanki ne ba a koma kashe kowa ba yanzu don Allah akwai daƙiƙi irin wanda ya tsammanin wai ta'addancin Bello Turji bakin shinkahi ya tsaya akwai daƙiƙi iri ne don haka Bello Turji sai yace local government 14 na Zamfara gwamnatin tarayya ta aiko mai ana son a yi sulhu yace kuma akwai maganar da bata haduwa nan ya hadi wannan ko bai hadi ba Bello Turji in ka haihu hada mana maganar da sun ka hada ma wadda bata haduwa ga hili ko wace irin magana ta Allah ya tona asirinta ko wace irin magana ta Allah ya tona asirinta ya ku al'ummar musulmi wallahi addu'o'in ku naka aiki addu'o'in ku naka aiki Bello Turji ya kashe maza ya kashe mata ko Bello Turji ba tuba yace zai yi ba mu abinda mun ka ce in Bello Turji ya ce zai tuba miya illa Allah yana karba tuba ko bai karba sai Bello Turji ya tuba ya mika kai ne ga gwamnati ya mika makamai ne sai gwamnati ta diba waɗanda yawa ta'addanci wanda ake biya a biya shi wanda ake biya haƙƙi ne a biya shi cewa ya tuba amma yanzu Bello Turji ba tuba yace zai yi ba turu zambirni ganin sun kai za a kashe Bello Turji sai sun ka hito da maganar sulhu cewa ya rike makamai ne wai har saboda wai rashin sanin Allah wai abinda suka cewa ai akwai hada tsakanin yan ta'adda wa junansu in kan amshe makami da gare su har wani malami ne ga yana bankare aya wai Allah ya ce in jama'un mu'minai guda biyu suna faɗa to su ammomin nan wai da su Bello Turji da mutanen gari wa in qa'ifatan min al-mu'minina qatalu wa in jama'u guda biyu na mu'minai suna fada Allah ya ce fa aslihu bainahuma ko yi sulhu tsakanin su fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilul lati tabdiha ta tafiya ila amrillah yace idan guda ta yi zalunci ta yi shishigi ma'ana ta kibari fa qatilul lati tabdiha ta tafiya ila amrillah ku yaki wadda ta yi zalunci har ta komo zuwa ga umarnin Allah yace to yanzu wasu sun ce sun yarda da sulhu wasu sun ce ba su yarda ba yanzu wanda yace ya yarda in ka amshe mai makami don Allah yanzu da yaya za ka yi da waɗanda sun haka mai hari me ya kasan ya nuna su Bello Turji da an kai sulhu da su a ban musu makamansu kuma saboda rashin sanin Allah wai har suke bada misali da dogo gyaɗe jama'a dogo gyaɗe ya kai dan ta'adda ko bai kai ba wai sai sun ka ce yanzu kamar dogo gyaɗe abin da ya shafi bangaren Kaduna zuwa Neja ai kowa ya san akwai yan boko haramun su wane ne yan boko haramun su ne yan ansaru wai malami ya runce idanu shi ƙarya wai dogo gyaɗe faɗa yake da yan boko haram wallahi ko mata ce ta san ƙarya ta yi kun san dalili dogo gyaɗe ya halbu jirgin sojojin Najeriya kun ga wannan ko ba ku gani ba ya halbu jirgin sojojin Najeriya ya kwado ya bi sojojin Najeriya ɗai bayan ɗai yana kashewa kuma ya bido ya tura ma duniya yana hudin lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir yana maganganu da takarda ce irin ta yan boko haram wai wannan aka cewa yana yakin yan boko haram wai har da cewa in ka amshe ma dogo gyaɗe makami ai a wannan abin da kai baka kyauta ba wai su suna nufin a bar ma yan ta'adda makami don Allah sun zalunce ko ba su zalunce mu ba ko ku ƙara daga hannu mu yi addu'a ya Allah waɗannan azzalumai da kasun suwa Bello Turji mahita Allah muna roƙonka Allah ka isan ma al'umma gare shi ya Allah duk mai sun yawa dogo da mahita Allah ka isan ma al'umma gare shi ya Allah duk mai sun yawa ada alero mahita Allah ka isan ma al'umma gare shi ya Allah ka yi musu hukuncin da ya dace da su ya Allah ka kare su ya Allah kai ka damka Allah ka damke su da damkarka ya Allah ka isan ma al'umma musulmi ya ku al'umma ku yi ta jefa musu irin waɗannan addu'o'i don wallahi babu ta'addanci da zalunci kamar kana gani mutum ya sama mota wuta ya kone ta da mutane bai ce zai tuba ba akwai ayar da suka kawo wai ita ayar sulhu kuma wallahi duk sun san ita ayar ba ta da alaka da sulhu shine faɗin Allah ya ce innama adatu hasanan Allah ya amfani da ita Allah ya ce abin sani kawai jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu sakamakon waɗanda suke yakuwar Allah suke yakuwar manzon Allah ya aka yakuwar Allah malamai sun ce an kawo sunan Allah wurin don ni saboda girman bannar da sun kai ma'ana sai mu kaddara innama jazaa'ul ladina yuharibuna
yuqatiluna ibadallah, sakamakon waɗanda suke yakin bayan Allah, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Ma'ana akwai mai iya yaki da Allah, ana kawo sunan Allah na don a gwada ma girman banna. Don haka Allah ce innama, abin sani kawai, jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, wato sakamakon waɗanda suke yakin Allah, suke yakin manzo Allah, mi za a yi musu Allah ce an yuqattalu, a kakkashe su, aw yusallabu, ko a yi tsiran su, aw tuqadda aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannun dama aw hagu, shine aw tuqadda aydihim wa arjuluhum min khilafin, aw yunfaw min al-ard, Allah ce ko a kore su da bayan kasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine kaskancin su tun a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a alkiyama suna da azaba mai girma. Shahid a cikin ayar sai Allah ya ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko gare su. Tsakaninku da Allah tuba su bella turji sun ka ce za su yi, in tuba su bella turji za su yi, su kawo makamansu su miƙa wuya, su faɗi su a turzan birnin da ka ba su makamai, su a turzan birnin da ka aika musu sako. Amma bella turji yana daji, yana ta'addanci, ya kashe maza, ya kashe mata. Wallahi ko gwamnatin Najeriya ba ta faɗa adadin waɗanda bella turji ya kashe. Kuma na sha faɗa muku, gwamnonin Katsina da na Zamfara da na Sokoto cilasta su aka yi cewa sai sun yi sulhu dole, ba tare da suna so ba. Shi yasa nika cewa mai girma gwamnan Katsina, ka ji tsoron Allah. Irin magana da ka hito ka faɗi can baya, watannin baya, gwamnan Katsina ya hito ya faɗa ma duniya, yace an ce ba su da mutunci da shi da gwamnan Zamfara. Mi a rashin mutuncin su? Yace wai an ce sun ki yadda da sulhu. Kenan su waɗannan azzalumman, in baka yadda da sulhu ba, mi a matsayinka mara mutunci. Muna roƙon Allah duk wanda ka so sai yayi ma waɗannan ƴan ta'adda mahita, Allah ka ga baya gare shi. Don haka mai girma gwamnan Katsina, ka koma hitowa ka yi ma duniya bayanin macin da aka yi muku game da wannan matsala. Mai girma gwamnan Zamfara, ka ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ka, wallahi sai Allah ya tsaishe ka. Ga bala'i na ana wa mutanen Zamfara, kuma kai ka sani cewa wasu miyagu annan sun hana jami'an tsaro, su adda soja, su adda yan sanda, su adda komi, sun hana jami'an tsaro su yi aiki. An ɗauko yan sakai, sun dakatar da yan sakai, kuma kayi shiru ka kyale. Ga mutanen Zamfara nan cikin bala'i. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka hito ka wa duniya bayani. In ba haka ba wallahi Allah zai tsaye ka tambaye ka. Haka mai girma gwamna Ahmad Ali, ka ji tsoron Allah. Kowa ya san cewa gwamnatin tarayya ita adda sojoji, ita adda yan sanda, ita adda komi. Ga yan ta'adda nan suna kashin mutane, an hana yan sakai da an ka abin nan su je su yi yaƙi yan ta'adda, kuma an kiba mutane dama, kuma duk kun sani, kun yi shiru. Ku ji tsoron Allah. Allah ya ji kan gwamnan Neja, ya hito ya bude aiki, yace ba zai yi sulhu da yan ta'adda ba. Kun san hikimar da akwai, inda an ka hito yana cikin waɗanda an kai convention, yace sulhu zai ya gano ashe zalunci na al'umma aka son a zalunta. Muna roƙon Allah ya kare su. To abinda ashahid a cikin aya, Allah cewa illal ladina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba. Turji tuba yayi, ada da tuba yayi, dogoge da tuba yayi. Allah ya ce to illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba tun kafin ku samu iko gare su. Sai Allah ce fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara na mai jin kai. Ni Allah zai gafartawa haƙƙin da a tsakani ne da su dallo turji, Allah bai yahi haƙƙin bayin Allah. Ni ka nuna muna haka sune hadisai ingantacci. Don akwai wani malami da ya rufe idanu, ai ko baka yahe ba Allah zai yahe. Ba janar Buhari ya kanuhi ba, wallahi turji ya kanuhi. Wallahi mallam ma hango ka, duk abin da ka turbude wallahi mutane kar su hakallon ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisi sahihi yayi rantsuwa. Manzon Allah ko da ya rantsuwa ba mu mun yadda. Manzon Allah ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la ya'khudhu ahadun shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah. Fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga'un aw baqaratan lahu warun aw shatan tay'ar. In ji manzon Allah. Manzon Allah ka rantsuwa kawai ka taho wai daga nan Najeriya ka ce ko Allah ko bai ka yahe ba Allah na. Manzon Allah ce ina rantsuwa da Allah, la ya'khudhu ahadun shay'an bighairi haqqihi. Ba wani mutum da zai dauki wani abu ba bisa ga haƙi ba. Don Allah akwai dauka ba bisa ga haƙi ba, irin ka kama mutum ka ce a baka kuɗin fansa, a biya kuɗi, bayan an biya kuɗi kuma ka kashe shi, ka amshi kuɗi. So nawa an kai irin wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba wani da zai yi haka ya amshi wani dukiya ta mutum illa laqiya Allah yahmiluhu yawmal qiyamah, sai fa ce ya haɗu da Allah yana dauki da wannan abin ranar alkiyama. Sai manzon Allah ce fala a'rifanna ahadan, wallahi ban ma nuna na san mutum in ya haɗu da Allah, fala fanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu rugaun, ban ma nuna na san mutum in ya hadu da Allah ranar alkiyama yana dauki da raƙumi yana mai kuka, aw baqaratan laha huwarun,
ko yana dauke da nagi tana mai umbo au shatan tayar ko yana dauke da akuya tana mai me kenan manzon Allah na nuna wallahi duk shanun da su turji sun ka kama na mutane da na fillani yan uwansu na faɗa muku su turji su kashe bahillace su kashe bahaushe ba su barin kowa amma ga wasu nan suna so su mai da wai ta'addancin su bello turji wai faɗan makiyaya yana da manoma sun ci amana al'umma ko su ci amana al'umma ba ku tafi ku bincike Halilu Sububu lokacin da yana raye kwana biyu kahin a kashe shi yayi jawabi ranar talata laraba ranar alhamis aka kashe shi Halilu Sububu yace yana kira ga yan uwa ne su a yan uwa ne yan ta'adda yace yana kira a raga mahillanci yace a barwa hillani sata kenan Halilu Sububu mi asana wata yaka basuwa shanu da aka kashe hillani ana amshewa ba wasu na ba hillanin na yan uwansu ka kashe su kwashe shanun su kuma an ka samu wasu da basu san Allah ba an ka dauke su haya wai a cin amana su dalla turji an kai kuma wai saboda rashin sanin Allah wai malami ya bude baki ya ce wai suna da alƙawari wai su dalla turji na da alƙawari suna da to ba shi za ku mamaki ba mu abinda mun ka ce turu zambirni sun san komi kun san dalili kakku manta da mutuwar sarkin gobir Allah shi mai rahama barayi sun haka ma sarkin gobir yana hannunsu yayi ta roƙo a taimaka mai a fitar da shi kun san abin mamaki da Allah ya tashi tona ma turu zambirni asiri diyar sarkin gobir sai ta yi waya da mataimakin gwamnan Sokoto ta ce mai maganar baba yace ki kwantar da hankalinki nayi magana da malam Nuhu Ribado bai saka ya ba don shi Murtala Asar bai saka ya ba yace nayi magana da malam Nuhu Ribado yanzu haka an dauko Halilu Sububu yana nan Sokoto ku tambayan mu na mataimakin gwamna wa an kasa ya dauko Halilu Sububu ga hoda annan su wadanga da ana kuwa akan su wai suna nan suna ce muna ana neman Halilu Sububu ruwa jallo sai ga mataimakin gwamna ya ce yayi magana da Nuhu Ribado yanzu haka an turo Halilu Sububu ya taho Sokoto ni aikin da Halilu Sububu zai yi yace zai zo ya bincika kuma har ya zo ya ce ya bincika yace yayi magana da malam Nuhu Ribado ya ce sarkin gobir na nan lahiya lo babu abin da ya same shi ku tambayan muna waɗanda aka amfani da su don kare azzalumai wa faɗa ma malam Nuhu Ribado sarkin gobir lahiya lo yake an ka gama wannan ƙarshe dai yan ta'adda sun kace sai an ba su miliyan 60 haka an ka hada naira miliyan 60 da mashin guda biyar kowane mashin naira miliyan 1.500 yake an ka gama an ka kai ma yan ta'adda kuma sun haka shi sarkin gobe to abin da zai ba ku mamaki ku tayi ku bincika bayan wannan abin ya faru ba da dadewa ba sai ga wasu sun yi kwantun bauna sun kashe Halilu Sububu ku tayi ku bincika sojan da ya kashe Halilu Sububu wani hali ya shiga saboda mi saboda Halilu Sububu na da manya kuma in kun ce wai sulhu manzon Allah ce ba a saran mu'mini so dugara mai guda an yi sulhu da Bello Turji akwai sadda gwamnati officially ta sa mataimakin gwamna ya hito ya sanarwa ya ce yanzu Bello Turji shi ma ka da barawo ya kashe shi yanzu an ɗauki lokaci ba a kashe kowa ba ƙarshe yayi yaudara yayi zalunci don Allah in ka koma kace zaka sulhu da Bello Turji mi sunanka wawa manzo Allah ce ba a sarar mumini so dugara mai guda to an yi ɗaya da shi an yi biyu da shi an yi uku da shi yana sabawa to amma abin mamaki su waɗannan da an kasa suna ta kuwa kusa abin mamaki wallahi dole su yi kuwa ko kawa Murtala Bello raddi ko a hishe ka daga 200,000 da aka basu kuna fahimta to amma cikin su an samu wasu sun yi tambaya wai kai Murtala Asada da kake ta maganganu shekarun da kai kana maganganu me ya fa'idar da son kai to kaga sai a ce talotalo haka don inda kana da wayo da kai kowa sanin to don Allah in dai ba girma ya rige wayo ba yanzu akwai wani mutum duk arewa wanda ya dami Bello Turji irin Murtala Asada to sai ka tambayi Bello Turji wai missa ka damu da Murtala Asada in gaskiya na ya damu da kai ashe shi Bello Turji ya san aibin da sakon Murtala Asada kai mai amma bari in baku misali na sha hudin wuraren da Turji yake in ba jami'an tsaro formula cewa ga kaza akwai sadda taka kubcewa in dan hadi nan na yi ta hudin gida ne da akwai fakai ko ban yi ta hadi ba to in baka sani kai talo akwai lokacin da Bello Turji mun ka ba jami'an tsaro wasu bayanai an ka zo za a yi wata lalura ta buki gida ne sun ka dauki jirgi sun ka zo sun kai bombin din wurin sun ka kashe mai yan ta'adda sai ya yi hita kutsu shi na kaje ya hito yana cewa don Allah a faɗa ma akwai wasu malamai a faɗa ma Murtala Asada in yana da wani hukunci da yake na Allah yayi in Allah ya ce mutum sai ya tsira to ba mai iya kashe shi to wannan maganar yana nuhin sakon da Murtala Asada ya basuwa an ka zo an haka mai hari in kai baka sani ba
to ya kamata ku sani cewa ne shi yasa kun kaga yana nuna daji, yana cewa saboda ya san Murtala Asada na nuna wuraren da yake sai ya nuna daji ya ce ina Murtala Asada kaga gidana, sai ya nuna daji. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah duk inda waɗannan yan ta'adda, kuma wallahi duk wanda ka ji ya hito arewacin Najeriya yana cewa wai ba a san abin da yanzu don Allah in dai ka jahilci kana cewa Murtala Asada bai san halin da ta'addanci yake cikin arewacin Najeriya ba. Dukkanin su ban ɗebe muku kowa ba, duk gaba ɗan su ka ce su kawo ma magana su ta magana tsaro ta shekara 3. Duk wallahi ba su fara ba sai da tazzan business. Akwai hadisi sahihi da zan rufe da shi, hadisi ne na manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummati qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khuzuna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yumarun. Mazala ce faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'minun wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'minun wa laysa dhalika min al-iman haqqatu khardalin. Annabi ya ce ba wani annabi da an ka taba aikawa a cikin al'ummin da suke gabani na sai kwace akwai yan gabadai na addini waɗanda addini ya dame su ba wani abu ba illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun yakhuzuna bi sunnatihi, da wasu abokanan aiki waɗanda suna riko da sunnate wa yaqtaduna bi amrihi, suna koyi da umarni ne in yace abin nan ba su cewa don ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace summa innaha takhluqu min ba'dihim khulufun, bayan sun wuce sai an ka samu wasu halifofi sun kamaye baya. Me sifa su manzon Allah? Annabi yace yaquluna ma la yaqaluna, suna faɗa abin da ba su aikatawa. Su zo su ce muna nan muna kokari sai mun ga bayan yan ta'adda su koma karkashin. Yanzu dai ba wata gwamnati da za ta koma hituwa ta ce tana neman su Bello Turji. In dai an zo cikin wata guda an zo an koma zuwa an sake zuwa, kuma abin da ya kamata ku sani su waɗanda sun ka aika su sun kai magana da Turji, su sun ka ce za su turo sako don shi dan kan zagin abin da ya kason ya ruhe ya nuna shi ya zo, to shi Turji ya tona asiri. Shi Turji ya ce an aiko mai, gwamnatin tarayya ta aiko mai. Muna roƙon Allah da waɗanda sun ka aiko ma da kai da an ka aika ma, muna roƙon Allah duk abin da kuka turbuɗewa Allah ya tona shi. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya, muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Ya ku al'ummar musulmi ku sa idanu, wallahi Murtala Asada shi ɗaya ya ishe su, saboda matsalar da akwai su da an bar da kuɗi sun bari. Taron da aka yi Kaduna ƙananan mallamai 200,000 manyan mallamai 300,000 wallahi yau in shehu buba yabba an so su wurin Nuhu Ribado shikenan an ruhe ba a saki. Ni ya kamata su yi? Na haɗi mallamai guda 2 da sun ka haɗi cewa wannan harka aiki na an ka basuwa. Na haɗi Maniru Koza, in ɗan ɗariƙa kake ka san matsayi ne cikin ɗariƙa, ya hito ya faɗa ma duniya, sun kire shi sun ka zauna tare da mallaman an ka ce abin da aka so waɗannan 'yan ta'adda masu kashin mutane a nuna cewa ba 'yan ta'adda ba ne, don haka zalunta su an ka yi, don haka a yi ƙoƙari a jawo su ma a ba su mukamai. Yana nan Muniru Koza, in kun isa ku yi ta kuwa Muniru Koza martani. Na biyu na haɗa Malam Bello Aliyu Yabo, yana nan bai mutu ba, wanda ya mutu aka wa ƙarya. Ya ce wallahi kare 'yan ta'addana, kamar an ce a karamakallahu mi a hujjarka, ya ce an neme shi ya taho a kare su, wai ka ji marasa imani, wai ya taho a kare Bello Turji. Ya ce wallahi an neme shi ya kiya, in kun isa ku hito ku karyata shi. Munafukan banza makiyan Allah. Muna roƙon Allah, akwai wasu munafukai na can gehe suna maganganu, ka dai san wallahi kwazzage Murtala Asada bashi ya ci, kuma zan rama. Akwai wata kasuwa da aka sai da zagi, akwai wata kasuwa da aka sai da zagi, wallahi ko kasuwa aka sai mun hisu kuɗin sayi ne. Kusan bi ni'matillah, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta